garde sai kono garde sai kun ba wono 1926 à 1988. Boleh ikut, pertama dia ikut apa imah. Film na ikut kayaknya, kamu film ini. No. Eka Pansani's Tangible, Riganda Matiki, Gedaratal Kabara, Obolo, Yemiji, Yushi, Yeriji, Kabiri, Walafa, Wakibar, Ziza. Sola na go film kayaknya 5 minutes. Bore mi di sola karabore go. Aljamaga ka. Sibili ya kan wanda wasu yara kan sai network da su. Sululu nga mu ka janten in the area. Sulum asini ne sato lo kan bene kara gaida. Daga taru mu ka ci bore ka yanta na ajamaga ka. Go ka musu bore go ka. Kabriji Falafa, Wikici, Fakare, Labari, Fone.